sannan kuma shi wannan na kusa da shi wanda yake a ta damansa kamar baya ma da wani amfani in banda idanu da ya ɗora a kansu. To fa har yanzu ko a bai ce ba, kai da gani ma ka san bai da wani mataimaki kamar wanda bala'in duniya ya zo ya tare ya hayewa a kai. To a daidai wannan ɓangare na hagu da duk wa'annan abubuwa suke ta faruwa, to a daidai ɓangaren dama kuwa wasu ne su biyu duk sun tallabe haɓa suna kallon duk abin da yake faruwa a ta can ɓangaren cikin mamaki da al'ajabi. Ɗayan ya kasa ce ma ɗayan uffan, can dai cikin ƙarfin hali ɗayan ya juyo kalli ɗayan, abokina na tambaye ka, wai shin ƙarfe nawa? A'a, ba haka ba, wai shin yau wacce rana muke, wanne wata, sannan kuma ƙarfe nawa? Har ka manta da shekara ne? Ban gane ba, me kake nufi? A'a, ba komai, kawai dai na ji ka tambayi rana, wata da kuma lokaci, to amma kamar baka tambayi shekarar ba. Haba, ai sanin kanka ne in dai har ba mutuwa na yi ba, to fa ba ta yacce za a yi na manta da tsarin tafiyar shekaru, ko da a ce na daina ji, sannan kuma ko da a ce na daina gani, ni dai kawai amsa min tambayata. Abokin nashi da ya tambaya wata 'yar ƙaramar dariya yayi kafin ya yi magana. Tsarin tafiyar shekaru ka ce ba, wai to, amma dai shi kenan kawai. Ni ina ga ai ma babu buƙatar duk wannan, wanda duk ya san tsarin tafiyar shekaru, lokaci, rana da kuma kwanan wata, ai duk ba wani abu ne da kake ma buƙatar sai ka tambaya ba. Ko da ya zo daidai na a zancen nashi, sai ya ɗaga kansa daidai kusa da fuskar abokin nashi, kwatsam sai ya kula cewa sam kamannin fuskar abokin nasa dufa sun canja, ba fa kamar yadda ya santa ba daƙiƙu 10 da suka wuce ba. Ganin yadda abokin nasa ya fara fusata a ta lokaci ɗaya, ƙasa ya fara yi da murya, ya kula cewa duk tsawon lokacin nan da ya ɗauka yana ta faman zazzaga surutai, to fa hatta wanda yake sansanin da kimanin tazarar taku 40, to fa yana iya jiyo shi daga inda yake. Wataƙila ma wannan ne abin da ya janyo saurin fusatar ta abokin nashi da wuri haka. Sauri yayi ya ɗago hannun shi a daidai saitin fuskar tashi. Ya haƙuri kafin ya ci gaba da bayani da sauri. A yanzu dai tambayar ka, a yanzu ƙarfe 48:84, a yau muna shekarar 01 daidai da 04/2004 ga watan 21. Wannan shine lissafin da aka fitar tun shekarar da ta wuce. Gaskiyar zance a yanzu dai ba na ce komai ba, to amma za mu iya, kafin ya ƙarasa ne, kwatsam sai wata iriyar murya mai tsananin nauyin gaske ta fara magana. Saƙo daga babba. Duk wani soja da yake a ta nan, umarni ya sabka daga shugaba babba. Ku bayyana a gaban ikon babba. Ko da muryar ta zo nan, sai ta ɗauke ɗab. A take wanda duk suka saurari muryar hankalinsu ya gushe, kunnuwansu suka doɗe kimanin daƙiƙu 300, sannan komai ya koma daidai kai ka ce babu wani abu da ya taɓa faruwa. Kwamanda, kalmar da ta fara fita daga bakin kowa da ke a wurin a cikin wani irin mummunan firgici.